Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ku masoya al'umma ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna jin daɗin kasancewar da kuke yi tare da mu maza da mata. Babu abin da zamu ci sai dai mu ce muna godiya, muna godiya, muna godiya. Za ku yi haƙuri da mu sanadiyan rashin sakin muku wannan shiri mai zafi wato zuciyar fati da muka saba sake duk ranar Juma'a. Mun samu tseko da kuma hutu na wato election da ake yi, yasa muka ce za a kowa ya samu ya huta ya sarara. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, in Allah ya yarda za mu sake muku kamar yadda muke sake insha Allah. Wassalamu alaikum. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya ku al'umman gari maza da mata, muna ba ku haƙuri saboda dalilin mun samu hutu na election mai sunan fim na zuciyar fati. Allah ya taimaka. Allah ya kai mu. Mun gode. Mama mai san me zan ce ba. Wato ba za ka ce wa jama'a komai ba. Ni dai ba zan ce ma jama'a komai ba. In dai kuma shawara zan bayar sai zan bayar da shawara a kan zaben Najeriya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkan ku masoyan mu maza da mata. Na ce dalar mu dan yi hakuri dan mana uzuri da election muke a ciki sa ba mu samu daman yin wannan fim din da kuka sani zazzafa mai suna zuciyar fati. Amma idan Allah kan mu da lafiya sati mai zuwa ba. Kar kai jinkiri, kar ka manta ba. Muna na kan lai. Allah sa da na ce da rabbana. Ba wahala, ma